ya dame ni a gidan nan. Ban san lokacin da zan ga farin ciki. Da kin san halin da muke ciki. A kin tausaya ni. To menene abin mamaki? Ai abin da Allah ya hukunta shi ke kasance. Salima Anwar, wata shahararriyar mawaƙiyar Hausa mai tashe da masoya. Tashinta da farin jininta ya yi ƙwai a tsakiyar zuciyar wani matashi. SMD Ventures su ne da wannan shiri mai kyau daga cikin kyawawa. Ruwan idona. Ya kamata ki san cewa fa komai na da lokacinsa. Idan kika yi la'akari da irin yadda sana'a ki take, duk abin da mutum ya kamata a ce ya samu a cikin sana'a sakin samu. In an gabatar da ita, zukata na sha'awar su ko da kaɗan ne. A wannan shiri ake zabga gasa a tsakanin masu so su mallake ta zama ɓarin cikin zaman su a tare. Ruwan idona. Zuciya na bai wa zaɓi gashi a yau ina yin kuka. Ruwan idona ne a yanzu gashi ina ta nadawa. Zaɓin Allah shi ne daidai amma ta bari yin kuka. Ruwan ido kika yo a yanzu gashi kina yin kuka. Ruwan idona. Haka za ki ci gaba da haƙuri kuma kame bakinki akan duk abin da ya faru. Gawurtacce mai basu taro a kalla a gani da ɗan attajira da take so ta yaɗi da masoyinta na fari waye je kar. Ruwan idona. Shirin Ibrahim Isa ɗan Kadi ɗaukar nauyi SMD Ventures. Mijinki Faisal mu muka kashe shi. Ruwan idona. Shirin Hausa mai tanadacciyar hikima daga darakta mai tattalin saiti da iya kallon ku. Ali Gumzak mabada umarnin Ruwan ido.